Mutane da dama suna amfani da Facebook amma ba su san kan cewa idan ka goge abu a cikin Facebook za ka iya dawo da shi ba. Wataƙila ka saka hoto ko kuma wani tsohon hoto ko kuma bidiyo akan profile ɗinka sai ka goge shi. Wannan bidiyon ko me ka goge a cikin Facebook ɗinka idan ka shiga wannan gurin za ka gan shi kuma za ka iya dawo da shi. Na farko da za ka fara yi sai ka zo ka danna akan nan profile ɗinka. Kana danna akan profile sai ka yiwo ƙasa ga guri da aka rubuta settings sai ka danna a nan sai ka zo nan gurin sai ka danna settings. Kana dannawa sai ka zo nan gurin sacin kawai kana dannawa haka kun ga zai nuna maka activity log ta nan zaka iya danna ta nan in kuma baka gani ba kawai sai ka zo ka rubuta activity kun gani log kun gani zan iya zuwa gashi na anan gurin gashi na sama kun gani na danna akai kana danna sai ka zo trash nan ne inda ka goge duk wani abu to idan ina so na dawo da duk abin da na goge akan wannan dina sai ka zo in danna misali yanzu gashi haka sai in danna akan nan gurin kana danna akan nan gurin sai ka danna restore kana dannawa zaka ga wannan post din ya dawo kan profile ɗinka kuma ko menene ko hoto ne kawai zaka ga ya dawo kan wayarka da ka danna amma sai kai selecting ɗinsa daga nan sai ka danna restore kana danna restore wannan abun zai dawo kan inda yake asali za ka gan shi akan profile ɗinka na Facebook ya dawo kun gani restoring item from profile idan kun ji daɗin wannan bidiyon ina roƙon alfarma da ku yi min sharing yanda bidiyon nan zai je gurin mutane da yawa nagode